الحمد لله رب العالمين على آلائه وهو أهل الحمد والنعم ذي الملك والملكوت الواحد الصمد البر المهيمن مبدي الخلق من عدم من علم الناس ما لا يعلمون وبالبيان أنطقهم والخط بالقلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين وإله الآخرين إله يعلم أسرارنا ويعلم نياتنا لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا تباركت تعطي من تشاء وتمنع إلهي وخلاقي وربي وموئلي إليك لدى الأعسار واليسر أفزع إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع إلهي أذقني برد عفوك يوم لا بنون ولا مال هنالك ينفع وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول الله وحبيب الله وخليل الله وصفي الله وخيرة الله من بين الخلق أجمعين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا مسلمي وإن الله يا أزر تاسد حضرة وأتكن ونن وجمي البركة أتكن ونن فلفاجيا مي البركة إن ذا أجابتر دا مهردتا القرآن مي جرما domin mu saurari karatun alkur'ani mai girma daga bakunansu a ƙarƙashin wannan makaranta mai albarka madarasatul bushra. Muna fatan Allah ta'ala ya lullube mu baki ɗaya da albushra. ‘Yan uwa akwai buƙatar a natsu a yi shiru duk wanda Allah ta'ala ya sa ya halarto a wajen da ake karanta alkur'ani to ana son ya yi shiru, domin saboda idan ka ƙi yin shiru ka ci gaba da sulutu da kwakwazo to tana yiwa wajen gyaran gida a ɓalla ido, wajen neman lada ka tashi da zunubi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan ana karanta alƙur'ani ku saurare shi kuma ku yi shiru, idan kuka yi haka nan sai ku samu sai ku samu rahama. Ina waɗanda suke son rahamar Allah? Waɗanda suke son rahamar Allah a su banda mata su ba su son rahamar Allah ko? To duk wanda yake fatan samun rahamar Allah ya yi shiru lokacin da ake karatun alkur'ani. Wani malami ya ce bai san wani mutum ba wanda rahamar Allah take dararawa a gare shi, take kwararawa a gare shi, kawar mutumin da yake shiru yana saurarawa lokacin da ake karanta alkur'ani. Wanda kuma yake son ya taɓo hushin Allah to ya ci gaba da sulutu da kwakwazo. Wanda yake son ya zo wajen karatun alkur'ani amma ya koma da zunubi tuli buhu to bismillah sai ya ci gaba da sulutu. Mu kam insha Allah za mu saurara kuma za mu ci gaba da gabatar da wanda za su yi mamu karatu a gulguje a dunkule. Ɗalibinmu na farko shine Abdurrahman Adam. Abdurrahman Adam ya fara har da Alƙur'ani le 14 septième mois 2024 kuma ya kammala har da shi ta Alƙur'ani le 12 a cikin septième mois 2025. Kenan Abdurrahman Adam ya haddace alƙur'ani a cikin wannan makaranta mai albarka cikin abin da bai kai ga shekara ba, ko kuma a ce bai wuce shekara guda ba ko? Don haka yanzu za mu zo mu ji kaɗan daga cikin alƙur'anin nan wanda ya haddace. Wurin ya sai manya, kuma makaranta ta ba shi babbar daraja domin ya samu darajar mumtaz a cikin darajojin da ake samu na har da alkur'ani. Saboda haka Abdurrahman tafaddal mashkuran ma'ajuran. Abdurrahman ka zo ka karanta alkur'ani. Abdurrahman ta'ala wa qum wa tulil qur'ana anta muhtaram. Aina huwa? Tafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار التكبير التكبير. wannan shine Abdurrahman Adam. Shukran laka littartili fa ya Abdurrahman almujtahid.
muna fatan Allah ta'ala ya ƙara mamu ire-irensu a cikin garinmu na Maraɗi. Ya hardace alƙur'ani kuma kamar yadda na ambata maku tarihin karatun shi a takaice. Don haka kamin mu je ga ɗalibi na gaba, muna son mu ce da konate da duk wasu masu ɗauka, da konate da duk wasu masu ɗauka, muna fatan ku zo ku tsaya kusanmu, ku haska nan ku haska can ku ɗauka, ku ɗan tara yara kar su kutso gabanmu. Insha Allah ta'ala ɗaliba ta gabanmu wadda za mu saurari karatunta ita ce Halimatu Salisu. Halimatu Salisu ta fara karatu a cikin wannan makaranta wato 17 ga watan 3 2023, 17 ga watan 3 shekara ta 2023, kuma ta kammala har da alƙur'ani mai girma 8 ga watan 7 2025. Kaga kenan Halimatu Allah ya saka mata da alkhairi, ta fafata ta hardace alkur'ani a cikin kimanin shekaru guda 2 a cikin wannan makaranta mai albarka Madarasatul Bushra. Saboda haka muna gayyatar ta yanzu bisa wannan mimbari mai albarka domin ta zo ta karanta mama abin da ya sawwaka daga cikin abin da ta hardace. Hadhi Halimatu tatlu suratan najmi hilmul halimati raqaha ila alqimami. تفضلي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى التكبير. wannan wadda kuka ji tilawata ita ce Halimatu Salisu, kuma bayan ta kammala har da ta alƙur'ani mai girma a cikin shekaru guda 2, makaranta ta ba ta daraja ta jayyid jiddan, daraja jayyid jiddan da horon shi sunanta mi trebian, ita ce da turanci yaran arna trebian kenan. Don haka
wato kamar yadda makaranta ta ba ta jayyid jiddan, muna fata har wajen Allah ta zamo jayyid jiddan ci. Jazakillahu khairan ya Halima ala tilkal qira'ati lil walima. Insha Allah ta'ala ɗaliban mu ta gaba a dunkule ita ce Shamsiya Inusa. Shamsiya Inusa ta fara har da Alƙur'ani mai girma le 24, na yi turanci ko 24 ga watan 1 2023, sannan ta kammala har da ta 13 ga watan 7 2025. kenan kaga ita ma kusan kimanin shekara 2 za a cewa ko ta yi tana karatu, kuma bayan ta kammala makaranta ta jinjina nauyin karatunta ta ba ta daraja ta mi ta jayyid. Daraja jayyid ita ce mi? Ita ce biyan ko da turanci, to biyan a biyan da aka ce tire to an kara da jiddan kenan, don haka an ba ta daraja biyan. Don haka Shamsiya wadda take da wannan daraja sai ta zo ta karanta mamu abin da ya sawwaka na Alƙur'ani. Inni aqulu wa qad nadaitu Shamsiya utulil Qur'ana wa ya bushra li Shamsiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك الكتاب ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. جزا الله شمسية بخير جزائه فقد قرأت بالجد آية كتابه. muna fatan Allah ta'ala ya saka wa Shamsiya da alkhairi
akan wannan karatu da tarattala. ‘Yan uwa, saboda kallon hadari yana kallon mu, don haka za mu ɗan gaggauta kuma za a ɗora ɗan tsatsai da masu karatu ba tare da wato an bar su sun ɓarje gumansu ba. Ɗalibinmu na gaba shine Ja'far Hussein. Ja'far Hussein ya fara karatun Alƙur'ani na harda 21 ga watan 1 2023, ya kammala hardan shi 20 ga watan 7 2025, kuma ya samu daraja ta jayyid kenan biyan a nan cikin makarantar Al-Bushra. Saboda haka insha Allah ta'ala yanzu nan Ja'far zai zo ya karanta mama abin da ya sawwaka na Alƙur'ani cikin karatun shi da yayi. Sayakhruju Ja'farun wa alahu nurun li yaqra suratal Isra munira. Tafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين هسيرا. حسبك يا جعفر. التكبير. جعفر حسيني جزاك الله صالحة إذ ما حفظت كتاب الله مشكورا. إن شاء الله تعالى kamar yanda hadari ma yana tausaya ma ahalullahi wa khasatuhu, tun da sassa hadari yake son ya taso, amma sai Allah ta'ala ya kalli madarsatul bushra daga cewa tana da walima, hadarin yana son ya taso kuma yana dan jin nauyinku, saboda haka ya kamata kenan a gaggauta insha Allah ta'ala. Ɗalibinmu na gaba wato ita ce Nuriya Lawali ta fara har da Alƙur'ani mai girma 21 ga watan 4 2023, ta kammala har da Alƙur'ani mai girma 14 ga watan 7 2025, ta samu darajar jayyid biyan kenan a nan cikin makarantar Al-Bushra a ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Malam Umar Inusa, Allah ya saka masu da alkhairi gaba ɗaya. Don haka yanzu za mu gayyato Nuriya domin ta zo ta karanta mama abin da ya sawaka na Alƙur'ani mai girma. Nuriyatun nawwara alqur'anu zahiraha qad dhalla batinuha fi an-nuri kal qamari. Tafaddali mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور التكبير mun saurari karatu daga bakin Nuriya Lawali. Allah ta'ala ya saka mata da alkhairi. Jazakillahu Nuriya bi khairin wa alzamaki tuqa fi kulli hali. Insha Allah ta'ala a cikin wannan hili mai albarka muna da manya-manyan malumma namu na cikin garin Maradi waɗanda suka samu halartowa. Daga cikin waɗanda na ɗan gani na san akwai da yawa wanda ban cinkayi su ba. Akwai a Sheikh Malam Hamisu Sule yana wannan waje mai albarka. Akwai a Sheikh Al-Imam Rufa'i wato Malam Rufa'i Larabci ga babanka shi ma yana nan zaune a wannan waje. Akwai a Sheikh Malam Fadul Sadisu an gane ko shi ma yana nan zaune. Akwai a Sheikh Malam Sani Abdu Galadima kai da dai sauran malumma abin da yawa ma ya shigo kasuwa. Wato ɗalibinmu na gaba a gurguje shine Huzaifa Hussein. Huzaifa Hussein ya atili tilawa bi nighmati sautihi shibhul halawa. Huzaifa Hussein ya atili tilawa bi nighmati sautihi shibhul halawa. Na'am, tafaddal ya Huzaifa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تلك آيات الكتاب الحكيم هدى
ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب عليم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. التكبير. من saurari karatu daga bakin Huzaifa Hussein shi ma ya hardace alkur'ani kusan kimanin shekara 2 a cikin makaranta yana fafata har da alkur'ani kuma ya samu daraja ta jayyid wadda ita ce daraja ta 5. insha Allah ta'ala za mu je ga ɗaliba ta gaba bayan mun saurari Huzaifa. Ɗaliba ta gaba ita ce Yusra Yahaya ta hardace Qur'ani a kimanin shekaru guda 2, ta samu daraja ta jayyid jiddan. Don haka kamin Yusra ta zo muna sanar da waɗanda hadari ya kora suka gudu to su sani cewa suna da damar su kamo wannan walima su ɗora kallo suna cikin ɗaki ko suna cikin rumfa a bisa shahin konate na Ihya'us Sunna ko a bisa da sunan konate. To a bisa shahi na konate duk wanda ya kamo wato direct ne insha Allah, ko mutum ya gode gida sai ya kamo bisa konate insha Allah ya ci gaba da kallo. Kenan ɗaliba ta gaba ita ce Yusra, tafaddali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
التكبير. جزاك الله يا يسرى بخير وزادك صحبة القرآن دوما. إن شاء الله تعالى ɗalibinmu na gaba a gulguje shine Zakariya Abdu Muhammad. Zakariya Abdu Muhammad shi ma a cikin kimanin shekara 2 ya fara hardan shi kuma ya kammala tare da taimakon Allah. Makaranta ta bashi darajar mumtaz, ita ce excellent ko a turanci. Don haka Zakariya shi zai zo yanzu da izinin Allah ya bayyana gabanku, yarqa alal mimbaril ihya'i Zakariya yatlu alaina ma'a tartili mardiya. Tafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. التكبير. wato Zakariya ya zaɓi ya karanta ƙissar Zakariya. Jazakallahu Zakariya bi khairin ala hadi tilawati bil amani. Ɗalibinmu na gaba shine Zainab Salis. Zainab Salis ita ma ta haddace Alƙur'ani mai girma a wannan makaranta mai albarka a cikin kimanin shekaru guda 2 ta samu daraja ta jayyid jiddan kenan trebiyan. Don haka kenan Zainab Salisu sai ta zo domin ta karanta abin da ya sawaka na Alƙur'ani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم
من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. التكبير. من saurari karatun alkur'ani daga bakin Zainab Salisu. Na'am, Zainab jazakillahu khairan ala tilkal qira'ati lil kitabi. Ɗaliban mu ta gaba ita ce Maryam Mukhtar. Maryam Mukhtar ita ma ta haddace alkur'ani a cikin kimanin shekaru guda biyu ko kuma mu ce shekara ɗaya da wasu 'yan watanni, kuma ta samu darajar mumtaz a cikin wannan makaranta mai albarka Madarasatul Bushra. Saboda haka Maryam ta gabato a gaggauce ta karanta abin da ya sawwaka. A Maryamu Mukhtarin qasatti tilawatan bi Madarasatil Bushra wa duna malalati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. التكبير. mun saurari karatu daga bakin Maryam Mukhtar. Allah ta'ala ya saka mata da alkhairi. Jazakillahu Maryama kulla khairin wa zawwajakil ilahu bi khairi zawji.
insha Allah ɗalibanmu ta gaba ita ce Shukuriya Musa. Shukuriya Musa ita ma ta haddace alkur'ani mai girma a cikin kimanin shekaru guda 2 kuma ta samu daraja ta jayyid kenan biyan. Don haka yanzu insha Allah ta'ala za mu gayyato ita Shukuriya Musa domin ta zo ta karanta mama abin da ya sawwaka na alkur'ani mai girma. Shukuriya Musa hafizatul qur'ani biduni ta'ati. Tafaddali ya Shukuriya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. التكبير. شكرا شكريا قارئة تلت القرآن وشمرت. anan muka zo ƙarshen sauraron waɗanda suke mahaddata alƙur'ani ne dama su 11 ne ina akwai maza guda 4 akwai mata guda 7 su 11 ne saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya saka masu da alheri gaba ɗayansu kuma kullum idan aka ga ɗalibai sun gwabza karatu sun yi ƙoƙari to a bar tuya ana mancewa da albasa domin saboda bahaushe ya ce wai ba daga nan take ba an taushe kan buddari kenan daga can ƙasa ne ko saboda haka akwai jajircewa ta malummansu Allah ya saka wa malumman da alkhairi Allah ya ƙara masu ƙwazo da himma Allah ta'ala ya ƙara masu basira da haske na ilimi insha Allah kamar yadda na gaya muku cewa akwai manya-manyan malamanmu na cikin garin Maradi a nan tare da mu duka muna masu lale da barka da zuwa baki ɗayansu ba tare da ambata su ba kuma kamar yadda tun harko na faɗa muku cewa hadari ya so ya taso amma saboda ahalul qur'an ahalullahi ne wa khasatuhu wanga yanzu duka sai da suka karanta alqur'ani ɗaya bayan ɗaya suka ƙare saboda haka insha Allah ba tare da dogon surutu ba zan gabatar da shugaban makaranta jagora na tahiya gaba ɗaya shine a Sheikh Malam Umar Yunus
domin ya gabatar da jawabi na godiya da kuma wato faɗakarwa wadda yake ɗauke da ita insha Allahu ga mahalarta da kuma iyayen yara da masu waɗanda suke kenan sabkakku gaba ɗaya. Ya baghi alkhairi qad nadatka akhbaru aqbil sari'an falil akhbari midmaru هذه مواسم قرآن يرتله في أمة الحق أطهار وأبرار هو الكتاب أمين الوحي أنزله إلى الأمين به قد أشرق الغار في ليلة القدر لا تحصى فضائلها فيها تدبر أحوال وأقدار جبريل يقرأ والمختار يتبعه فتزدهي منه آفاق وأقطار هو الكتاب الذي من قام يقرأه كأنما خاطب الرحمن بالكلم. معلم بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi da suka halarta wajen wannan hafla ko kuma mu ce walima ta girmama mahaddatan ƙur'ani, maza da mata da suka zo nan, musamman muna tare da manyan malamanmu kamar su malam Sheikh, malam Fadlu, akwai malam Sani Abdulgaladima, akwai malamai da yawa da wanda sunansu ba zai zo ba kai tsaye, duka sun zo don girmama wannan ɗalibai da suka haddace. Akwai kuma abokai na karatu ɗalibai 'yan uwana da kuma abokai wanda aikata so tare ana aiki wannan makaranta kamar su malam Sagiru, akwai su malam Aminu, su malam Khalid Abdullahi, duka suna cikin malaman da suke kama mana wajen ta yadda wannan karatu na ɗalibai. To duka dai kowa da wanda ya harkatu a wannan wajen ina muku sallama ta Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan bayani takaitacce da zami game da matakin da makaranta ta tsara na wajen hadda alƙur'ani ga yara. Matakin farko idan yaro yana karatu nan wajen mu zai fara da hadda alƙur'ani ne. A lokacin da ya haddace izihi 15 to lokacin da muke ba shi dama ya buɗa ya da kallo. Idan ya karance shi da kallo, ya sauke shi da kallo wadda ake ce masa sabka ta zuku, to sai ya sake yi sabka wadda muke bukata, ita ce ta ya haddace wannan surori wanda ya karance da kallon shi. Kenan a takaice idan yaro ya zo ya sabka a wannan makaranta da kallo, sabka ta kallo, to yana da hadda ta izi 15. Idan kuma ya dawo mai ya haƙuri ya tsaya sai ya haddace gaba kaɗai mu mushi wannan taro mu ce muna godiya kuma muna girma bashi game da aikin da yi. To wannan shine matakin da muke bi wajen sabkar da ɗalibai. Ɗaliban nan wanda suka haddace gaba ɗaya, idan suka haddace Qur'anin duka sai mu ce musu to muna buƙatar tilawa zalla ta izo 30 mu saurare su mushi. Sai mu musu wannan bincike mun ji, kannan mu tabbatar da cewa lalle wannan ya cancanta mu tara mushi mutane don mu girmama shi ko mu gwada shi ga mutane su gan shi. To da haka Allah subhanahu wataala muka roƙo ya sa karatunsu albarka. Uwayensu da suka dage suka haƙura da aikin gida, 'yan mata aka haƙura da tallarsu aka ba makaranta, muna muku godiya kuma muna ƙara gode muku da ba ku haƙuri da irin ƙa'idun da muke kula da su a makaranta, ta yadda ba mu bar muku yare da kuke so su yi sai da muke so za a yi. Wasu su haƙura, wasu kuma in ba a gane ba a yi ta dai ɗuma marasa kyau. To mu buƙatar mu cikin ɗan lokaci kaɗan idan muka samu duka ɗaliban ga babu wanda ya haddace ta izihi wannan ta shekara 4, dukkan su daga shekara 2 zuwa 3 ne kowa ya haddace. To idan ana barin lokaci radda yaro ya ga dama ya zo ko kuma gobe talla kaza da kaza sai ya kwa shekara da ta 10 bai gama ba. To da haka ga kun ji uzurinmu a dokoki da muke kurkuge ni sai da tsauri a makarantar mu. To sai kuma abu na ƙarshe da nake so in gaya muku shine tsaraka na karatu da muke yi, banda karatu wanga da muke yi na sayar da murce duk ba kansu in ya zo mana karatun ba kansu. Karatun ba kansu in nan kuma shi ma hadda ce yara suke yi ba da kallo suke yi ba.
kenan dai duka tsarin makarantarmu babu karatu na kallo a ce yaro ya abu da kallo, duka hadda ne zai siyawa. To wannan shine tsarin da muke da. Karatun ba kansu kuma yaro ko ba namu bane, idan lokaci yana iya zuwa ya musashe wannan karatu ya gama ta shi, ko ba kansu ya zo ko kuma dan wata makaranta ne ya taso daga 11 sai ya zo wajen mu nan ne 11 da minti 15 kuma hauda shi ya karatun shi. To wannan shine a takaice abin da nake so in gayi. Allah subhanahu wataala ya saka mu kowa da alkhairi. Malaman da suka zo waɗanda suka ba mu goyon baya da shawarorinsu, Allah subhanahu wataala ya biya su. To ba tare da jan lokaci da yawa ba, za mu gabatar da ɗaya daga cikin uwayen yara ga su nan bayan wajen cikin kujera wannan cikin rumfa ga su nan zamne, su ne duka uwayen yaran. Za mu gabatar da ɗaya daga cikin su ya wakilce su ya muku godiya dole suka gayyata abokai da 'yan uwa da suka zo. Allah saka mu kowa da alkhairi. Da haka malam fadal. طب بسم الله مالا. تسبون النجوم إذا رأيتم رجال العلم فوقهم أمائم وهم مثل النجوم إذا تجلوا فلا يبقى الظلام ولا المظالم جهلتم قدرهم فشتمتموهم وأهل الجهل أولى بالشتائم. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. da sunana ɗaya daga cikin uwayen yara wanda suka samu harda ta alkur'ani mai girma, da sunan dukkan sauran uwayen yara wanda suke zamani a nan mahardata, muke isar da godiyanmu ga wannan makaranta mai albarka, madrasatul bushra litahfizil qur'ani wa thaqafatil islamiyya. Allah subhanahu wata'ala ya saka masu da alkhairi wannan jan kokari da suka yi. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan kokari nasu a cikin ma'aunin ladaddakin su. Hakika wannan ba karamin kokari bane. Da mun saba ganin cewa sabka yaro ya karanta alkur'ani tun daga harko har zuwa ƙarshe. Yanzu abin ma an samu ci gaba na har da ni ake yi. Wallahi wannan ba karamin alheri bane. Ba karamin alheri bane. Ƙwarai muna murna da wannan. Allah saka musu da alkhairi. Allah sanya su a cikin wannan hadisi na Usman bin Affan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Yayyanku shine wanda ya koyi alqur'ani kuma ya koyar. Allah subhanahu wataala ya sanya su a cikin hiyayyen al'umma. Sannan su kuma yara wanda suka harrace alqur'ani muna masu barka. Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin wannan harrata su. Allah subhanahu wataala ya tsare. Kuma wata nasiha nake son in yi ga su wa'annan yara wanda suka harrace da jan hankali cewa su san cewa wasu yanzu sun hau wani mataki wanda ya sha bamban da sauran sa'anninsu. Sun hau mataki wanda ya sha bamban da sauran sa'anninsu wanda ba su harrace alkur'ani ba. A nan don haka ba kowane sakarai ba kowane shashasha bai kamata ku yi abuta da shi. Abutanku ta kasance wa'anda ke sa'anninku wajen harda da komi don ku san cewa yanzu ne wa aiki yake. Kada mutum ya ga cewa ya harrace a yanzu shi kenan ni na huta na harrace alkur'ani. Ku tambaye su alaramma sheikh ga sanar su za su gaya muku yanzu ne aiki yake. Alkur'ani wa an harrace in ba a linda shi ana ta karanta shi wallahi yahi kamar ka kamo raƙumi ne ka ɗarme ya kubuce ɗarmin ba kame da kyau ba ya kubuce to yahi raƙumi tsananin kubucewa sai ka waye gari ka ga babu shi. To don haka yanzu aiki yake a gare ku ba kwana ba ya kamata a yi, dole a dage a yi ta karantawa. Kasancewa na harrace ba wai cewa ba shikenan na gama, a yanzu ne aiki yake kun mu san da wa za mu abuta da shi
Allah subhanahu wataala ya taimake mu baki daya. Nan ya kamata in ja birki saboda ga hadari kuma lokaci yayi. Allah subhanahu wataala ya sa ma kowa alkhairi, ya saka ma kowa da alkhairi, da wanda suka shirya da masu gabatarwa duka baki daya. Allah subhanahu wataala ya sanya masu wannan alkhairi a cikin ma'aunin ladansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. At-takbir. Muna murna, muna fara'a da wannan jawabi, innahu khairul jawabi. Insha Allah ta'ala za mu gayyato yanzu al-imam Hamza Lawali domin ya zo ya gabatar mu da takaitacciyar nasiha bisa kan matsayin karatun alkur'ani da kuma falalan makaranta alkur'ani. Falyatafaddal mashkuran ma'ajuran muhtaraman mukarraman mu'azzaman mubajjalan muwaqqaran. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. muna masu godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya tattara mu domin taya ‘ya'yanmu da ƙannanmu murna da Allah subhanahu wa ta'ala ya arzita su da har da ce alƙur'ani mai girma. ‘Ya'yan uwa musulmi mu sani, har da ce alƙur'ani mai girma wata daraja ce, wata ɗaukaka ce wadda ba wata daraja ba wata ɗaukaka da ta kai ta a gidan duniya. A nan kuma nake jan hankali ga uwaye, kada ku ga irin ɗawainiya da kuke ɗauka na ‘ya'yanku domin su har da ci alƙur'ani ku ɗauka aikin banza kuka yi. A'a, ba ku yi aikin banza ba. Hadisi ya tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Usman bin Affan ya rawaito wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace khairukum, mafificinku, man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wanda ya karanci alqur'ani kuma shi ma ya karantar. Ashe wannan a ƙalƙashin wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana ba wata daraja ba wata ɗaukaka da ta kai a ce Allah ya ma ɗanka baiwa na ya hardace alƙur'ani. A zahiriyan da muke kallo a duniya za ka ga mutane sun yi girmama a ce ɗanka ko ya samu birebe ko ya samu bak sama ga har da alƙur'ani mai girma, wanda shi alƙur'ani ya ‘yan uwa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka shi ko ya ba ɗanka, to ka sani wa kai ne mafifici kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan kuma mu sani shi alƙur'ani littahi ne wanda yake cike da albarka kamar yadda Allah ya faɗa. Kana iya samun wata takarda a gidan duniya ta wani difilam, la'alla ba zai amfane ka ba, kai wani ha a duniya ma ba zai amfane ka ba. Ga dai difilam ɗin a hannunka banda alƙur'ani. Shi alƙur'ani idan ka same shi to zai amfane ka duniyar ka ne da lahirarka. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa yake cewa kitabun anzalnahu ilaika mubarakun. Ai shi alƙur'ani littafi ne da Allah ta'ala ya sabkar da shi, littafi ne mai albarka. Ka san ka duk wanda ya kusanci mai albarka to shi ma zai yi albarka. Da haka ya ‘yan uwa, alƙur'anin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa shi makarancin alƙur'ani a ranar alƙiyama za a zo da shi hilin hisabi. Shi wanda ya karanta alƙur'anin, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi
cewa ka karanta alƙur'anin nan ikra wa rattil kama kuntu turattilu fi duniya, ka karanta shi kamar yadda kake karantawa a gidan duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen matsayinka a gidan lahira hatta aljanna ƙarshen ayar da za ka karanta. Wannan malamai suka ce ashe matattakalai na aljanna, daraja na aljanna to kamar darajojin ayoyin alƙur'ani. Wannan ya taƙaitu ga shi wanda ya karanta alƙur'ani. To mahaifansa fa, kai mahaihi, ke mahaihiya da kika zage kika dage baki yi ganin gari ba, kamar yadda malam ya ambata cewa kullum makaranta, haka wasu uwa yake cewa kullum makaranta. A kuka yi haƙuri, kuka ba ɗanku dama, kuka amince mai, kuka taimaka masa, kuka ba ‘yarku dama, kuka taimaka mata akan ta zo ta karanci alƙur'ani, kuma ranar alƙiyama Allah zai maku wani tagomashi, Allah zai darjanta ku, Allah zai kimanta ku, domin kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da mahaifan makarancin alƙur'ani a ranar alƙiyama, a ɗaga darajar shi, a girmama shi. Za su tambaya wannan wa shi dai ya san bai kai wannan darajar ba, ya san ayyukan shi ba su kai wannan ba. Za a ce mai a'a, wannan daraja da ka samu da wannan ɗaukaka da ka samu da dalilin ɗanka ne da ya hardace alƙur'ani. Za a sa musu hulla ta girma ta daraja a ranar alƙiyama. Ashe a ranar alƙiyama uwayen wanda suka hardace alƙur'ani za su bambanta da uwayen wanda ba su hardace alƙur'ani ba. Yanda mahardacin alƙur'ani yake da bamban, yake da wata miza, yake da wata daraja daban a ranar alƙiyama, to haka nan mahaifansa ma. Ashe wannan yana nuna mana kowane uba, kowace uwa ki kahe ƙafa, ka kahe ƙafa, ka ga cewa ɗanka ya hardace alƙur'ani, kuma banda wannan ka yi ƙoƙarin ka ga cewa ka taimaka mai, ka agaza mai game da wannan. Domin so da yawa za ka ga wasu yaran wallahi ƙoƙarinsu ne kawai, da za a bi ta uwayen ba wai ya hardace alƙur'ani ba, ko ya karanta shi ba zai yi ba, saboda suna ganin aikin banza ne. Ma'ana suna ganin yau wai in ka hardace alƙur'ani wani diplom za ka samu, wani aiki za a yi. Ita ce matsalar al'umma yau. Mutane gani suke wanda ya tsaya ga karatun alƙur'ani shi kaɗai, ko to wai cewa suke ƙur'anin za a yi ci, ko karatun za a yi ci. Yau ana cin ƙur'ani mana, ana cin ƙur'ani kuma ya ciyar da mai cin shi. Da haka bayan Allah mu gane dai daraja ta alƙur'ani ta wuce diyan da kake tunani, domin shi alƙur'ani maganar Allah ce subhanahu wa ta'ala. Ashe idan ya zamanto alƙur'ani maganar Allah ce, ashe ba abin da ya kai alƙur'ani daraja, to haka shi ma wanda ya siffanci da alƙur'ani ba wani wanda ya kai shi daraja. Ya ‘yan uwa, kasantuwar akwai yanayi, da dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗan janye yanayin, ina ga anan zan tsayawa. A ƙarshen wasiyata ga uwaye masu mummunar fahimta, masu mummunar manuwa, ko kuma ka ce ba su gane ba. Akwai uwayen da daga zarar lokacin da aka koma lakwal to ya hana ɗansa zuwa makaranta alƙur'ani kenan, saboda jahilci, cewa suke wayaya za a gama alƙur'ani, ba a gama lakwal da ƙur'ani. Abinda nake so ku je ku bincika a cikin makarantu, a cikin lakwal-lakwal, duk yaron da aka ce ma wannan ɗan makaranta alƙur'ani ne kuma yana ba alƙur'ani mahimmanci, to insha Allah sai kaga alakwal ɗin masu ne na gaba. Da aka uwaye wannan mummunan tunane ku jaye shi, ka ba ɗanka dama ya je karanta alƙur'ani. Lakwal ba ta hana a karanta alƙur'ani, kuma karatu alƙur'ani baya hana ka yi lakwal, kuma baya hana ka zamanto gwarzo a kowane ɓangare, musamman ma a wannan zamani wanda Allah ya kawo mu wani agajinsa, cewa lakwal yanzu ta koma sabka guda ce. An sabko da marice yaro ta makaranta alƙur'ani, yayo lakwal da sahe da marice ta alƙur'ani,
ka zira ma Allah ido ka ga yadda Allah maɗaukaki za ya darajanta shi, yadda Allah za ya ɗaukaka shi da dalilin alƙur'ani. Duk mutumin da yake karatun alƙur'ani yake karanta alƙur'ani, to ba wata macar, ba wata mada da za ta ba shi wahala. Ina ga anan za mu dakata, muna roƙon Allah waɗannan yara Allah ka albarkace su da mu da su gabaki ɗaya. Allah ka sa mu kasance da mu da su a cikin ceton alƙur'ani. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wa ta'ala ka amfanar da mu da alƙur'ani duniyarmu da lahiranmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. التكبير. يا أيها العالم المرضي سيرته أبشر فأنت بدون الماء ريان ويا أخ الجهل لو أصبحت في لجج فأنت من بينها لا شك ظمآن. akwai wata yarinya karama da ake ce mata Hafsatu, sunan babanta Amiru, ta ɓace ga tanan gindin mimbari, kenan idan iyayenta suna kusa sai su zaburo su tafi da ita. A wata karamar yarinya na ana ce mata Hafsatu, sunan babanta Amiru. Na'am. kafa wa hasbuka bil qur'ani mu'jizatan damat ladaina dawaman ghayra munsarimi lam ya'tarihi qattu tabdilun wala ghiyarun wa jalla an kathrati at-tardadi an sa'ami muhaiminan arabiyyan ghayra dhi iwajin musaddiqan jaa fi at-tanzil fi al-qidami فيه التفاصيل للأحكام مع نبأ أما سيأتي وأماض من الأمم فانظر إلى شرح آيات الكتاب به وانظر إلى ما قص في عاد وفي إرم فهل ترى به من عويص غير منفصم أم من صلاح ولم يهد الأنام له أم باب هلك ولم يزجر ولم يلم أحكامه عظة أمثاله عبر وكله عجب سحقا لذي صمم إن شاء الله تعالى زام قيتو واتو مهردتا القرآن ناقا يتكو أقارا ميمي تاوى حفصة عامرو أهان دوكي تماكو وشي بيغني بكين ba haka a takaice insha Allah ta'ala za mu kirawo mahardata alkur'ani ɗaya bayan ɗaya domin mu gayyato wasu daga cikin bayan Allah su ba su kyaututtuka na girmamawa. Wajen kado, wajen kyauta mu daure mu bar 'yan kasuwanmu da malamanmu. Abin da nake so in tunatar da mu shi kamin wato in gayyato wanda za su ba da kado, waɗannan ɗaliban ɗayan naku da za ku ba kyaututtuka ba 'yan kokowa ba ne, ba 'yan balo ba ne, mahardata alƙur'ani mai girma ne. Don haka wanda ya san zaƙin hora shi yake zuba mata nono. Saboda haka ɗalibi na farko shine Abdurrahman Adam. Abdurrahman Adam wanda zai ba shi kyauta shine Alhaji Murtala Umaru. Alhaji Murtala Umaru muna gayyata shi domin bayar da kyauta ga ɗalibi mahardacin Alƙur'ani Abdurrahman Adam. Alhaji Murtala Umaru ya halarto yana abin girmamawa, abin mutuntawa, abin jinjinawa, abin karramama. Laulal mashaqqatu sadan nasu kulluhumu الجود يفقر والإقبال قتال وإنما يبلغ الإنسان طاقته ما كل ماشية بالرحل شملال. ريحان أسيني أنا نيمان وتاريا مسونا ريحان أسيني تزونا جندم منبري أنا بدأت ɗalibata gaba ita ce Halima Salisu. Halima Salisu wanda zai bata kyauta shine Alhaji Adamu Salihu. Alhaji Adamu Salihu shi zai bayar da kyauta ga Halima Salisu. Na haka muna gayyatar Alhaji Adamu cikin mutuntawa da girmamawa da karramawa da darajantawa da kimantawa da ƙara ɗaukakawa. Ubangiji Allah ta'ala
ya ƙara buɗi cikin harakoki da kasuwanci. Wanda ya zo hilin karatun alƙur'ani mai girma ko bai ba da kyauta ba, ya nuna girman da alƙur'ani yake da a cikin zuciyanshi, domin wani wallahi ba zai iya zuwa nan ba. Don haka Allah ya saka da alkhairi. At-takbir. Ɗaliba ta gaba ita ce Shamsiya Inusa. Shamsiya Inusa wanda zai ba ta kyauta shine Alhaji Lawali Abdu Mamman. Muna gayyatar Alhaji Lawali Abdu Mamman daga cikin bakinmu wanda suka girmama alkur'ani, suka mutunta alkur'ani, suka samu halartarwa. Don haka shi zai ba wannan ɗaliba kyauta. Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara yi wa 'yan kasuwanmu buɗi. 'Yan kasuwanmu na Maraɗi suna ƙoƙari bakin gwargwado mahi yawancinsu. التكبير التكبير. نعم Allah ya saka da alkhairi. Ɗaliba ta gaba ko kuma ɗalibi na gaba shine Ja'far Hussein. Ja'far Hussein wanda zai ba shi kyauta shine Alhaji Lawali Abdu Mamman. Shine na gaito yanzu ko? A wuce shi. Malam Rufa'i Maharazu. Imamu Malam Rufa'i Maharazu kenan, shi zai bada kado. Na ƙara maimaita sunan Alhaji Lawali Abdu Mamman ne a bisa kuskure. Kenan a Sheikh Al-Imam Rufa'i Maharazu shi ne zai bada kado ga ɗalibi Ja'far Hussein ko? التكبير التكبير. الشيخ الإمام Malam Rufa'i, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara basira, ya ƙara ilimi, ya ƙara haske na karatu. Muna gayyatar ɗalibi na gaba ko kuma ɗaliba ita ce Nuriya Lawali. Nuriyatu Lawali wanda zai bata kyauta shine Alhaji Abubakar Mai Masara. Alhaji Abubakar Mai Masara, Allah ya ƙara yawan masara, kuma Ubangiji Allah ta'ala ya sa banda masara ma a samu hatsi da dawa. Don haka Alhaji Abubakar Mai Masara shi zai ba da kado ga Nuriya Lawali. Muna gayyatan shi a cikin girmamawa da mutuntawa a wannan hili mai albarka. Na'am. التكبير التكبير. Alhaji Abubakar Mai Masara, Ubangiji Allah ya ƙara abki da yawa da tulin masara, kuma ya ƙara da gero da hatsi da dawa da shinkafa da alkama. Don haka ɗalibi na gaba shine Huzaifa Hussein. Huzaifa Husaini wanda zai ba shi kyauta shine Al-Shaikhu Al-Imamu Al-Mubajjalu Fadulu Sadisu. Ai kowa ya gane, a yana ga kwana kuke. Don haka Al-Shaikh Malam Fadulu Sadisu an gane, shi zai bayar da kyauta. Malam ya ba da kyauta ga ɗalibi Huzaifa kuma ya sa mai albarka. Na'am, akwai wata baiwar Allah, wata tsohuwa wadda ta fahimci ita ba ta cikin wanda za a gayyato ta ba da kyauta, sai ta aiko da dala 150, ta ce ita ma ga kyautar nan a ƙarawa bayan Allah mahardata alƙur'ani, kuma tana bara addu'a. To wannan tsohuwa muna roƙon Allah ta'ala ya sanya ma rayuwarta albarka,
kuma ya sa ta gama da iskan duniya lahiya, kuma Allah ta'ala ya mata kyaukyawan ƙarshe kamar yadda ta girmama alƙur'ani da mahardata alƙur'ani. Allah ya girmama sha'aninta duniya da lahira, Allah ya gafarta mata kurakuranta, Allah ya karɓa mata wannan alherin, ya sa ta same shi a cikin sikelin ta lada a cikin yini wanda la yanfa'u fihi malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ɗalibi na gaba wato mace ce, ita ce Yusra Yahya. Yusra Yahya wato wanda zai bata kyauta shine Alhaji Sani Ɗayyabu. Alhaji Sani Ɗayyabu muna gayyatan shi a cikin wannan hili mai albarka domin ya zo ya bayar da kyauta ga ɗaliba mahardaciya alkur'ani Yusra Yahya. التكبير التكبير. Alhaji Sani Ɗayyabu, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka da daraja, ya ƙara yalwatawa a cikin dukiya, kuma ya tsare gaba da baya. Ɗalibi na gaba shine Zakariya Abdu Mamman. Zakariya Abdu Mamman wanda zai ba shi kyauta shine Alhaji Basiru. Muna gayyata Alhaji Basiru a cikin wannan hili mai albarka, a cikin girmamawa da mutuntawa da darajantawa da kimantawa, domin ya bayar da kyauta zuwa ga wato wannan ɗalibi Zakariya Abdu Mamman. بدت قمرا وفاحت خوطبانا ومالت عنبرا ورنت غزالي. الله تعالى يساك على الخير. التكبير التكبير. تو إن شاء الله تعالى ɗaliba ta gaba ita ce Maryam Mukhtar. Maryam Mukhtar wanda zai ba ta kyauta shine Al-Husaini Umaru. Al-Husaini Umaru, muna gayyata Al-Husaini Umaru a cikin wannan hili mai albarka domin bayar da kyauta ga wannan ɗaliba. التكبير. Alhaji Hussein, na cire Alhaji abu sa kuskure, da haka Alhaji Husaini Umaru shine wanda ya bayar da kyauta zuwa ga Al-Husaini kawai. To Allah ta'ala ya ƙara yalwa a cikin dukiya da iyali a cikin dukkanin al'amura na rayuwa. Don haka ɗaliba ta ƙarshe ita ce Shukuriya Musa. Malam Bashiru Lawali. Shukuriya Musa. Na'am, Shukuriya Musa wanda zai ba ta kyauta ita ce ɗaliba ta ƙarshe. Wanda zai ba ta kyauta shine Sheikh Malam Bashiru Lawali, malamin mu kenan. Don haka kenan Malam Bashiru Lawali shi zai bayar da kyauta ga wannan ɗaliba. Falyatafaddal mashkuran mu'azzaman muhtaraman mukarraman mufakhaman mubajjalan mutamtaman. Maryam Mukhtar. Okay, to why you got to put that? At-takbir. Wato wannan shine a Sheikh Malam Bashari Lawali, Malam Bashiru. To Allah ta'ala ya ƙara mama ire-iren su Malam Basiri a cikin garin Maradi, masu ƙwazo da himma a wajen karantar da ɗalibai. Allah ta'ala ya ƙara mai lahiya, ya ƙara mama ire-irensu. Na'am. Akwai wata ɗaliba guda da na ƙetare, ita kaɗai ce ko? Yawwa, ita ce Maryam Mukhtar. Maryam Mukhtar, akwai wani daga cikin matasan malamai shahararre sannan ne fitacce
zakwakwari daga cikin zakwakwaran malumma shine Dr. Abdu Saidu, shi zai zo insha Allah ta'ala ya bayar da kyauta zuwa ga wannan ɗaliba Maryam Mukhtar. don haka muna gayyata fadilatu doktor ya halarto a cikin girmamawa da mutuntawa. Wato shi yasa na ce maku wannan waje ya samu halartar manya-manyan malumma na cikin garin Maradi. Akwai dakatarori na takarda, akwai kuma dakatarori na cancanta, akwai farafusoshi. Don haka Allah ta'ala ya ƙara ma garin Maradi albarka, kuma ya ƙara tsare garin Maradi. Allah ya motsa kasuwancin garin Maradi wanda ya tsaye cik. A Dr. Abdu Saidu a Zainab Salis ce ta daɗa kuma abin da yawa. At-takbir, at-takbir. Fadilatu Doktor Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ai kamar yadda na gabatar tun harko, halartarwa kadai a wajen wato girmama maharrata alkur'ani shi kadai shaida ne da kuma alama ta cewa wato mutum yana mutunta alkur'ani mai girma. Saboda haka duk wanda ya halarto wannan waje mai albarka, ubangiji Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Muna jinjina ta musamman ga dukkanin mahalarta maza da mata, yara da mayya, aljani da mutum gaba ɗaya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Na'am. To bismillah. To alhamdulillah, insha Allah kamun mu rihi da addu'a wa'anda suka zo suka bada sakamako don girma wa'anga yara, Allah subhanahu wa ta'ala girma suka da malam yace. Ina tunatar da mu a wata aya da Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u. Wannan littafi ne mai albarka. To wannan albarkar da Allah ya gai, duk wanda ya sa hannun shi cikin harkar Qur'ani, kan karantarwa, kan ba da taimako, kan kula da yaro ya zo, wannan albarka tana shahuwar shi. Da haka muna roƙon Allah subhanahu ta'ala albarkar littafin nan Allah sa ta game mu dukkan mu gaba ɗaya nan, da waɗanda suka zo saurare, da wanda suka ba da sakamakon, da malaman Allah saka mu kowa da alkhairi. Insha Allah ƙarshe za mu gabatar da malamin babban malamin mu Malam Sani Abdu Galadima zai zo ya mu da addu'a. Suna cikin dattizawa malamai waɗanda gare su ne muke sauran wa'azin sunna, har muka ji sunna kuma muka riƙe ta. Da hakan ga Allah mu rayuwar shi albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ƙara mashi lahiya. Malam Sani faddal. A Sheikh Malam Sani Abdu Galadima shi zai zo ya rihe mamu wannan taro mai albarka da addu'a da kuma sanya albarka, wato manya nauyi ƙananan daɗin ɗauka. Bismillah malam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. da farko muna godiya ga dukkan wa'anda aka gayyato suka karɓa gayyata, sannan kuma muna isar da godiya ga malaman da suka gabatar da wannan gagarumin aiki na karantar da ɗalibai sun hardace alƙur'ani mai girma, abinda a duniya babu tamkarsa. Kuma duk wanda ya hardace alƙur'ani a duniya in ba kwatankwacin mishi ba, babu wani muhimmin mutum da zai kai darajarsa. Saboda haka bonus ɗin ma da Allah zai bada ya shahi iyayensa da duk wa'anda suka kawo gudunmuwa zuwan shi wannan makaranta. Sannan muna addu'a ga wannan ƙasa tamu mai albarka, Allah ya saukar da arzikin da ba a yi tsammani ba, ya ba ta kariya daga azzaluman mutane. Sannan muna addu'a ga dukkan 'yan kasuwanmu, Allah ya ƙara mu kasuwancin su albarka. Muna roƙon Allah ya shirya da dukkan matasanmu, samari da 'yan mata, Allah ya sa musu ƙamnar addini, ƙamnar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna roƙon Allah ya ba su tarbiyyar darata na gaba gare su zama masu darata iyaye, masu darata masu shekaru, masu darata malaman da ke karantar da su. Sannan muna yin addu'a ga dukkan wa'anda ba su lahiya, Allah ya ba su lahiya. Don malaman mu da suka kawo gudunmuwa a cikin wannan duniya,
da wa'anda suka rasu da wa'anda ke raye Allah shi mu rayuwarsu albarka, wa'anda suka rasu Allah ya gafarta musu. yan uwa za mu tawassali da ayyukan mu alkhairi, mu roƙi Allah ya ba mu kwanciyar hankali, ya ruha mana asiri. Duk wa'anda ke buƙatar Allah ya ba su wurin shiga, ba su da wurin zama, Allah ya ba su. Masu son jarin kasuwanci Allah ya ba su, masu neman lahiya Allah ya ba su. Muna tawassali da ayyukan mu alkhairi. Allah ka sani kuma ka san mu, ka san halin mu. Albarkacin sunayenka wa'anda in an ka roƙe ka da su kana karɓawa, ya wahid, ya rabbu, ya hannan, ya mannan, ya badi'u, ya fatiru, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu, ya qayyum, ya rahman, ya rahim, ya latif, ya ilahana wa ilaha kulli shay'in, ilahan wahidan la ilaha illa anta. اللهم أنت إله من في السماء وإله من في لا إله فيما غيرك، وأنت جبار من في السماء وجبار من في لا جبار فيما غيرك، وأنت ملك من في السماء وملك من في لا ملك فيما غيرك، وأنت حكم من في السماء وحكم من في الأرض لا حكم فيما غيرك. قدرتك في أرضك قدرتك في السماء، سلطانك في أرضك سلطانك في السماء. نسألك بأسمائك الكرام إنك على كل شيء قدير. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك ولا حول ولا قوة إلا بالله. na'am, kenan ana sanar da jama'a cewa insha Allah ta'ala akwai wa'azi da za a gabatar da shi a bisa wannan mimbari bayan sallar isha'i. Kenan insha Allah bayan sallar isha'i akwai wa'azi a bisa wannan mimbari mai albarka da izinin Allah ta'ala. Ana gayyatar kowa da kowa. Alhamdulillah.